a ci gaba da zanga-zangar lumanar 'yan uwa musulmi mabiya mazhabin shi'a almajiran Sheikh Ibrahim Alzakzaki. A yau masu muzaharar sun haɗu da fushin jami'an tsaron 'yan sanda inda suka afka musu a daidai hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke Abuja. Masu zanga-zangar neman a saki Sheikh Ibrahim Alzakzakin wanda suka gudanar a baya suka kona tutan Faransa tare da nuna goyon baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yau sun sake fitowa domin tattakin da suka saba yi, inda nan take jami'an tsaron 'yan sanda suka afka ma zanga-zangar da harbi da tiyagas tare da harbi da bindiga. Zuwa haɗa wannan rahoton dai har yanzu ba mu samu adadin lissafin waɗanda suka jikkata a abin da ya faru ba, har yanzu kuma ba mu samu adadin waɗanda jami'an tsaro suka kama ba. Yahaya M. Abdullahi, sashen Hausa na Voice TV Hausa.